turƙa shi, koyar da kwanciyar aure a cikin fim ɗin Hausa na farko. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai suna Hausa 3 TV. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha mai albarka, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zaran mun ɗora wani sabon shirin namu. Babu shakka wannan wani sabon al'amari ne a ƙasar Hausa, ko in ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, domin za mu iya cewa ba a taɓa yin wani fim da yake nuni ko kuma yake koyi da yadda ake kwanciyar aure ba, ko kuma yadda ake amfani da rigar ruwa ko kuma in ce condom kamar yadda kowa suka fi saninsa. Wannan fim mai suna Makaranta fim ne da ya ƙaurin suna sakamakon fitowarsa da wannan sabon salo wanda ya jawo cece kuce a cikin ƙasar Hausa da ma masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Duba da irin abubuwa da aka yi amfani da su a cikin fim ɗin da suka ci karo da in ce addininmu ko kuma koyarwarmu ko kuma ma in ce al'ada ta ƙasar Hausa, babu shakka wannan fim na Makaranta ya ci karo da al'adu da kuma addininmu, kai har ma da zamantakewar al'ummar ƙasar Hausa. Duk da a cewar daraktan ya ce shi wannan fim ɗin ya yi shi ne ba don al'ummar Hausawa ba, amma tambayar anan shi ne me yasa suka yi amfani da yaren Hausa a cikin wannan fim mai suna Makaranta wanda ya tada hazo a halin yanzu. Ci gaba da bibiyar wannan tasha don samun ci gaba ko kuma don jin wainar da ake toya dangane da wannan fim wanda al'umma ma'aikatar shirya fina-finai da ma zauren malamai suke buƙatar a gaggauta cire shi daga dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube. Kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai ci gaban wannan waina da ake toyawa. Mun gode.